wai kai dan mama wai mika faruwa shi Maka faruwa a wanga rayuwar yanzu. Mu da mun ka taho da ga mu garin Bauchi wallahi kun ga mu wallahi ni ban san ma da kai wai kun sani wallahi da jiza a rohe Kano ni yup wallahi wani na yin wub da wani wallahi ni ko ni wub da jakata wallahi ba zama wallahi no wallahi in ka zo da matsalar da ta faruwa da kai da ko indomi baka yi da ba ni wallahi ko indomi bai da wallahi kai ka samu wallahi dari ne sai wallahi shi wanda in za a bashi maki ma wallahi 100 wallahi ni yanzu idan girki aka ce na yi duk wanda ya ci girki na to da aka kasa gane me ke da mashi asibiti wanda ma mutum corona ta kama to ni wallahi da corona ta kamin kai wallahi ni da yunwa ma ta kamin kai ba kamun corona kai kamin yunwa aka take haka dai kai mi wallahi kai ko yunwa yanzu na haka akwai wanda bai da abin da zai ci ko yunwa ita kan mutum cikin gida yana haɗuwa wallahi mota corona ka zo wallahi da ka hade yanzu baka da lafiya mota corona Allah shi gwada mana wallahi da ka hade baka da